Wayyo Allah na shiga uku na ni Zainab. Wa zai fahimci halin da nake ciki? Wa zai taimake ni? Shin waye zan gaya wa damuwata? Ya Ubangiji ka fitar da ni halin da nake ciki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ina mai aunty? Lafiya kalau ina gajiya. Kin gama breakfast ɗin? Ina da baby yake? Komai na haɗa dai ne. Ok, to ki haɗa namu ki kawo mana mu a ciki za mu karya yau. To. Shi arziki na Allah ne mana kowa ba, da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Zo mu zauna rayuwar nan ba ta kasuwa. Baby ya dai? Baby breakfast ɗinka na kawo ma. Thank you. You're welcome. Gani ne sauri kake ta yi. In ba kawo maka nan na yi ba bara ka ci ba kuma yau so nake mai having breakfast da gani sai kai. Anya kuwa Nadia ta ce kuwa? Mana, Nadiyar ka ce. Okay. Let me see. What do we have? Wow. Baby, ka zauna to. Zauna? Alhamdulillahi ɗanladi, yanzu duk wanda ya kalle ka ya san hankalinka a kwance yake, wallahi ka canza. Wallahi inna. Wannan yarinyar Umma Salama alheri ce. Wato duk ta bi ta gyara min gidana. Kai hata ma Nadia ta canza halinta. Wallahi yanzu inna idan kika ga Nadia sai kin yi mamaki. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi. Ai daman kullum addu'a da muke yi kenan. Allah ya kawo mana wannan lokacin da kai ma za ka samu natsuwa ka zauna yadda kowane magidanci yake zama tare da iyalinsa. Ai inna alhamdulillahi. Ai wannan addu'a da kike min Allah ya amsa. Addu'a ta karbu. Wallahi daman Ɗanladi, 'yan kwanakin nan na yi kewar yarinyar nan Umma Salama. Ina son in je in ganta. To amma shi'uman matan nan taka Raliya. Wallahi tallahi shi nake tunani. Ba na son zuwa in ga yarinyar nan kwata-kwata wallahi. A'a inna. Nadia fa ta canja. Ba Nadia da kika sani da bace. Kuma dama na faɗa miki zan canja ta wata rana. Oh, Allah dai isa. Matar taka ce ba a gane gabanta barantana bayanta. Yadda ka san me. Ni ba san abin da zan kwatanta ta da shi yarinyar nan. Nadia ta gyaru. Ta gyaru inna. Ai sai kin gano idan kima. To, insha Allah zan je in gano ta. Alhamdulillah, ai haka ake so. Ko da yaushe ana son ci gaba ai. A rika zama lafiya. Da abin da mutum yake wanda ba daidai ba, yana da kyau wani lokacin in ya gane ba daidai yake yi ba, idan kwan hanya kuma sai a ci gaba da rayuwa mai kyau.
Allah ubangiji ya albarkace ku baki daya. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adam banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba tabbas ba. Tashi. Wani abin kike yi a ciki ne? A anti, ba abin da nake yi. Duk na kammala ko da kai abin da kike so na miki. A'a kin ga wallahi zaman gidan ne ya ishe ni kadai, babu kowa kuma babu abin da zan yi. Shi yasa na kira ki ko zaki taya ni hira. To shikenan anti. Zainab, don Allah ki tashi. Ki zauna mana akan kujera. Ke dai Zainab, ban san da zaki sake jiki da mutane ba. To me yana sun koyar da kai? Sai ka ce wata ba kowa? Ke da na kira ki taya ni hira? A'a anti, ba haka bane. To yaya ne? Gashi kin ki sakin jikinki? Ina so ki sani kin fi kowa sanin gidan nan. Mai gidan ma da kansa sai dai a ce gidan nasu ne. Amma sai ki sakin jikinki, ki wani kakkama jiki haka? Haba Zainab. Ni da na kira ki taya ni hira sai ki min haka? Haba Zainab. Lafiya kalau, Zainab. Girki kike yi? Wallahi. Ai nan ko yana ta kamshi. Kin gama ne ko kin kusa gama? Saura kaɗan dai. To yayi kyau. Ni ma ko ina so in koyi girkin nan. Za ki koya mu? Aha, me zai hana? To yayi. An jima idan za ki ɗaura dina ki kira ni. Insha Allah. Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la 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 la, la la la, la la la. Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba. Ita duniya kyalkyali ne da adam banza, shi kwa arziki na Allah ne ba na kowa ba. Da na jin kanka wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna rayuwar nan ba tabbas ba. Nasihar da kake wa Nadiya ta fara shigar ta. Allah ko? Wai kuwa. Shi yasa naga kwana biyu kana cikin farin ciki. Wai ke kuma Salama in tambaye ki mana. Ina jin ka. Wai shin baki da kishi ne? Ina da kishi mana. Kawai dai ina sarrafa shi ne ta hanyar da ya dace. Shin wace hanya kenan? Kyautata maka da kuma son abin da kake so. Sannan kuma da son abin da 'yar uwata take so. Wato na ji daɗin wannan maganar taki, sannan kuma na ji daɗin kasancewa da ke a matsayin macen da ta san abin da take yi, kuma na ji daɗin kasancewa da ke a matsayin matata.
Na gode miki sosai. Ni ce ya kamata ne wa Allah godiya da ya azurta ni da nagartaccen miji irin ka. Ya kamata ka tafi, ka je ka dawo da wuri, saboda ka san Nadiya tana jiran ka. To shikenan. Mu je ki raka ni bakin mota ko? Mai hankali ba zai canza iyaye ba, mai tarbiya ba zai kauce umarni ba, ita duniya. Ya Allah ka cire min son wannan bawan Allah, domin ba zan iya mallakarsa ba. Na Allah ne mana kowa ba, da na jin kanka wata rana ba kai ne ba. Yanzu idan za mu sai mu sa kaman guda nawa magi? Guda 3 za mu saka. Assalamu alaikum. Aiki yake yi? Wallahi, Ina za ki taya mini? A'a, wallahi so nake yi ku gama ma in ɗora nawa. To wanne za a fara sawa a ciki? Magin za a fara saka don kin ga baya buƙatar mai da yawa, dama a iya haka za a saka. Dama akwai wata tunanin da nake yi, Nadiya. Na me ba? Na ji daɗi da kika mai da hankalinki kika natsu. Dama haka shine ya dace da kowace macen aure. Na ga ya kamata tun da kowace mu yanzu tana girkinta da kanta. Ya kamata a sallami Zainab. Tun da girki ne kuma yanzu kowace mu tana yi da kanta. To ai yanzu tana da amfani. Tunda ita take mana share-share da mopping. To in dai ma za mu buƙaci mai aiki, gwara a nema mana bazaura ko kuma dattijiya. Ya fi. To shikenan. Inda kina ganin ba ta da amfani, sai a sallame ta. Ni dai gaskiya sallaman nata shine kawai yafi. Ya kamata a sallame ta ta koma gida. Hakan ma yayi. Assalamu alaikum. Zainab. Zainab. Yalla bai san da zuwa. Yawwa sannunki. Zainab. Me yake damun ki ne? Me ka gani? Babu komai. Kin tabbata? Eh, Zainab. Kowa ya san ki a da, ya san ki a yanzu. Ya san akwai abin da yake damun ki. Idan ma za ki ɓoye wani damuwarki, bai dace ni ki ɓoye min ba. yalla bai kwantar da hankalinka. Babu abin da yake damuna. To shikenan, zan haƙura. Amma ba wai don na yarda ba. Amma kuma ina so ki sa a cikin zuciyarki da koma menene ke damunki, ki sa haƙuri a ranki. Shikenan yalla bai. Na gode sosai. Dama mun duba mun gani ya kamata
a sallama Zainab tun da kowa tana iya girki da kanta. A sallama Zainab kika ce? Eh, a sallame ta koma gida. To sauran akace-akacen gidan kuma zai dinga yi. In dai wannan ne ai ko mu da kanmu za mu iya yi ko kuma a nemo mana wata dattijo. Nadia. Na'am. Da sanin ki aka yanke wannan hukuncin? Eh. Ni ban amince da wannan shawarar ta ku ba gaskiya. Zainab za ta ci gaba da aikinta a cikin wannan gidan. To in ma ba za a sallame ta ba amma dai za ta daina kwana a gidan nan ko? Kina da matsala da kwananta ne a cikin gidan nan? Babu inda Zainab za ta je. Tunda dai har tana da ƙwararan dalilai na zamanta a cikin wannan gidan. Kuma mahaifiyarta ta amince mata da ta zauna a cikin wannan gidan saboda haka babu inda za ta je. Kuna ji na ko? Bibi, gas ya kuma karewa. Yaushe ne su gas ɗin ne wai? Bibi to ai kuma karewa ai. To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ga wannan. Menene wannan? Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira. Idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi a sai Happy Stove. Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sauwaƙe mini aiki. Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.